ga 'yan gari gidan kuɗi da gayu, ga matafiya wurin natsuwa, ga baƙi wurin kwana, ga direbobi wurin aiki, ga 'yan kasuwa wurin nema. Nan wurin shine asalin kalman turawa na all in one. Ku zo mu shiga 19 na rigar arziki a tasha mai kama da filin jirgi. A lokacin da ake rushe tsohuwar tasha, tunanin wasu 'yan gari shine za a toshe hanyar tattara kuɗin cefanen dubban jama'a. A lokacin da gwamnatin Kaduna ta sahalewa Sahad Store wannan aiki, da yawa na tunanin dodorido ce. Da Sahad Store kuma ta saki zane da hoton yanayin sabon garejin, ina cikin masu tunanin impossible da naga aikin yayi kama da gina sabon filin jirgin sama. A zane da hoton sabon gareji, mun ga Sahad Store ta ce banda kofar shiga ta zamani, za ta gina sabbin terminals, wato wurin sauka da tashin fasinjoji, za ta yi wurin hutu da jiran mota na fasinjoji, za a samu banki da ATM gallery har da wurin MPOS. Masu motoci za su samu wurin gyara da sayar da spare part, za ma a samar da car wash irin na 'yan gayu, ga kuma hotel na saukan baki da 'yan kan hanya. A cikin sabuwar tasha har da ofishin 'yan sanda saboda tsaro ba don tsoro ba. Ganin haka na ga ya dace da ni da ku mu gani a ƙasa. An ce da kare ana biki a gidanku, saboda 'yar kure har da jirgi mai kyamara na sauka a Mando. Don haka bari ma mu faro daga sararin subhana. Mafarkin da ya kusa zama zahiri na farko a arewacin Najeriya, nesa ta cimma kusa ga masu aikin sauya arewaci ta yi daidai da kowace ƙasa a faɗin duniya. Domin yalwata walwala da sauƙaƙa shige da fice a cikin nan, kamfanonin zirga-zirga na gwamnati da private za su riƙa yi wa fasinjoji hidima. Nan ne ake kira da terminal, kuma wannan ɗaya ne daga cikin irinsa guda 5 wanda Sahad Store ta gina don jigilan kaya da fasinjoji daga Kaduna zuwa ko'ina a Najeriya. A cikin wannan wurin ta nan gefen akwai wurin ciran kuɗi ta ATM, daga wancan gefen kuma MPOS aka tanadawa. A tsakiyar ginin kuma akwai wurin cin abinci da kayan ruwa. A sama ofisoshin jami'ai da ɗakin hutawan direbobi. Waɗannan winduna na ƙasa kuma a nan fasinjoji za su rika sayan tikiti zuwa kowace jiha cikin Najeriya. Kusa da kowane windo an samar da ɗakin ajiyar kayan saƙo ko kuma abin da ake kira da cargo. A wannan ginin kadai kamfanonin zirga-zirga 15 za su sami ofishin harka da fasinjoji, kuma akwai irin wannan ginin 5 a wannan sabuwar duniyan. Kenan matafiya sai sun zaɓa sun darja kamfanin motan da za su hau. Wahalar neman tashar lodin zuwa wata jiha a Najeriya ya ƙare a Kaduna. Kujerun zama da TV da spikun shan sauti kuma za su mamaye wannan farfajiya. A zauna a bilayin sayan tikiti ko a jira lokacin tashi zuwa inda aka dosa. Wato dai a wannan sabuwar tasha ba sauran zama a mota ana shan rana da sunan ana jiran fasinjoji. Nan kuma rukunin shagunan 'yan tireda kenan, yankin taɓa kalashe, kayan tsaraba, ruwa da lemun sanyi da kuma saye da sayar da kayan bukata musamman irin na matafiya. Wannan jar kasan nan ne titi luwai-luwai zai bi zuwa gidan wanka, matafiya su kama ruwa ko su yi wanka. Daga nan kuma a kusa ga masallaci don ganawa da roƙon mai ba da kariya a gida ko bisa kan sitiyari. Ga bakin dare ko matafiya 'yan tashin asuba, Sahad Store ta samar muku da wurin kwana a wannan tasha. Hotel ne bene mai ɗakuna sama da ƙasa full option. Tun a haka ma kun ga ya fara ba da kala, bare kuma sadda ya kammala. Inda kuke gani nan kuma yayi kore shar, nan ne za a samar da gadin don hutawan baki da direbobi da ma'aikata. Dan ko aiki sai da hutu a jikin fulawa. Muna ba ta carbon, tana ba mu oxygen, muna samun lafiyan cin taya. Gatan kowace mota gyara, gatan masu gyara kayan aiki. A wannan sabuwar tasha gatar ma kaman zai yawa. Wannan su ne jerin shagunan sayar da kayan gyaran motoci kala-kala da aka fi sani da spare part. Ga sanan gaba da baya da kuma mamakon filin aje mota ana saukewa ana loda kayan gyara.
Baya ga kyamarorin tsaro da aka fara aikin sawa, har da ofishin 'yan sanda abokan kowa, hada-hadar kaya da mutane cikin salama da aminci ba bugun zuciya. Ga kuma mashiga da fita gareji ta ɗau seti. Idan kuna kallo daga ƙasa, mutum na iya cewa wannan wurin ba zai kwashi motoci musamman manya da yawa ba. To yaya kuke gani daga sama? A haka idan kuka gwada girman wurin da hada-hadan da ake yi yanzu haka a waje, dole kowa ya amince cewa sabuwar tashan Mando gari ne a cikin garin Kaduna. Wani gari. Domin amsar bakuntan motoci masu nauyi da aikin a daɗe a karko, Sahat Store na samar da wurin fakin da kankare irin wadda ake kira Mahadi Ture. Aiki dai cikin tsanaki ba kama hannun yaro a nan wurin. Wai ma don mun zo ma'aikata sun tafi hutu kenan. Tasha ta miƙe, sabuwar Kadunan Najeriya. Manema kuɗi ga hanya. Gidan masu shige da fice a jihohin Najeriya. Arewa sabuwa, Sahasto da aikin kishi. Maria Global Investment kuma na aikin kula da kulla ciniki ga masu buƙatar zuba haja. Ga ta tasha, ga ta kasuwa, ga ta makwanci, kuma ga ta adan gari abin nunawa a duniya. Uwa uba, cibiyar da za ta zame wa dubban ɗaruruwan 'yan ƙasa gidan nema da samun na halaliya. Ga masu sha'awar kasuwanci ko buɗe ofishin jigila ko shago, ku tuntuɓi Maria Global Investment don cimma muradi. Fescom, Fesaf, kun dai gani tare da ni da jami'an ɓoye. Don haka, nima na cimma nawa muradin, sai mun haɗu ranar fara jigila a wannan katafaren tasha mai kama da filin jirgi.